almajiranci da kuke gani abu ne da ya dace a haɗa kai da malaman tsangaya a nemo mai solution. Kasan su mutane kullum su iya condemnation su iya gyara ba, shi da ma condemning a za kowa kan condemn ai shi sa kake gani idan mutum ya cika critics so ba ya bayar solution. Da solution a kawo a daina irin wayannan abubuwa. To kun san sai solution wata rana ba dole ba ne sai gwamnati ta shigo, kuma mutane a level ɗinku za ku iya ba kanku solution, because wata rana idan ka ce kana neman federal government ta shigo kai tsaye abu ne wata rana da yake wahala, saboda kaga yanzu Morocco ai kasa ce kusan 95% kasar musulmi ne, decision bai da wahalar ɗauka, reform bai da wahalar ɗauka, abin da ya danganci addinin musulunci. Amma yanzu ka zo Najeriya misali kaga reform yana dan wahala, saboda sai ka kai National Assembly ka kai Senate, wani ba aqidan shi bane ko kuma ba addinin shi bane yana iya dukan abun ya gani cewa abun bai tafi ba. To ai amma duk da haka ai akwai state level, ai tun da federalism ake amfani da shi akwai state level, akwai yadda za a iya taimakawa abin nan ya samu daidaituwa. Because in kai kalli yadda Morocco suka yi abin, sai suka kalli ilimin tsangayan, sai aka nemo masu cikakkun ilimi boko din, sai aka zauna sai aka duba to ya za a yi ilimin tsangaya ta samu primary school, ya za a yi ilimin tsangaya ta samu secondary school, ya za a yi ilimin tsangaya ta samu jami'oyi. Because yanzu ka lura a Morocco akwai jami'oyin tsangaya, jami'a ce kawai da mafi yawanci waɗanda suka yi karatun tsangaya ne suke graduating, suke har su kai university level su ma su zama graduate, su gama da wata specialization, maybe sharia law, maybe accounting, whatever dai su ma suna iya gamawa, amma foundation din su was from karatun tsangaya. So abu ne wanda ke da bala'in sauri, because idan aka samu masu kuɗi suka haɗa kai, misali ba a ce daga wata misali sai mu baro daga irin community da na fito yanzu misali sai in je Gwarzo misali sai in ce ok ina so a ƙiro mun primary school na tsangaya. Idan aka ƙiro primary school na tsangaya sai mu upgrading primary yadda idan yaran suka gama za su samu certificate din primary school, in suka yi gaba za su samu certificate din secondary school, in suka yi gaba za su samu certificate din university.